Salam alaikum. Assalamu alaikum. Abba kabiru su gona mai kyauta mai kowa yawa kayan dadi sai an sha Allah assalamu alaikum ya kamu farin kamu wannan ya sorry fa farin kamu to kuma da ina so shi ma zan sayo gida kuma shi ma wannan kyauta ne kenan a gida zaka sayo a gida zan sayo ai wannan gashi ba ta kawar iyaye kuma su farin ciki abba kabiru ya zama gona ke wannan kamun abin kyauta abu namu ya kamar shewa ba su kaka na ita ba annan ma ka musu abba kabiru Allah ya sanya abin gore Taliya ba ta zabe, ban jira da yake magana ba wai a gona da baki ba.